Rayuwa, wayo rayuwa, rayuwar duniyan nan babu kamar uwa, mu kula da mahaifa. Da fari dai na fito ne dan na yi gargaɗi gare mu dukkan matasa, sai mu kula kwarai da haƙƙin su mahaifa. Ba kamata uwa ku ji zancen gaskiya, domin ƙara kulawa duka haƙƙin su ai uwa wala ta su uba ku ji gaskiya. Kana musu nemi malan dan ya fashe bakiya, ya fassara maka ayar Allah ce ta zo, ba fa ni na faɗi ba. In ina so mu ƙara kula da haƙƙin uwa, har uba ni ba zan ce ai a cire shi ba, to mu ƙara kulawa. Tarbiya su sukan ba mu a rayuwa, ci da sha sitira duka sun yi ɗawainiya, to mu ƙara kulawa. Uwa ta ba kamar ki duk faɗin duniya, mama ba zan biya ki ko na baki duniya. Uwa ki ɗai a kai na kika jure gwagwarmaya, uwa kika sai da ranki kika samun lafiya. Uwa baki son taɓa ni samsam fa a duniya. Uwa tashi na hankali na shiga damuwa. Uwa a ga dariyar ki sai kin gani lafiya. Uwa ba za ya ki duk faɗin duniya. Uwa sai jahilin na bai son ya ga shiriya. Uwa me kin uwarsa ayyayi mugun fata, ni dai kira nake faɗin duniya. Uwa mu riƙe uwa uba za mu ga nasara. Rayuwa, wayo rayuwa, rayuwar duniyan nan babu kamar uwa, mu kula da mahaifa. Rayuwa, wayo rayuwa, rayuwar duniyan nan babu kamar uwa, mu kula da mahaifa. Da kiɗan waƙar Hafiz ku ji gaskiya, ni da ke waƙar Biliyamin su bai son ka bani haƙa shi.